ki sa na ji kunya, amma in kika so ni zan rike ki amana ne. Idan ne ka guje ni za ka sa na ji kunya, amma in ka so ni zan rike ka amana ne. Idan na yi fushi ta hokarar rashe ne, idan ka ya ka zuciya ta samu sukuni. Taho amshi fure na baka mai kyan launi, domin duka cikin samari kai na ido ne. Wannan shi ne sannadin da na yi sanuni, a zamana da ni da kai ba zan ci amana ba. A cikin yan mata da ke kadai na aminta, mace kyakkyawa mai ado ta ya zan barta. Dole ne in miki hidima hakan na fahimta, ko kwatance in za a yau akan ki na tsafta. Ai irin ki akewa ado na babbar mota, zan yi duk bakin kokari ba zan yi karanta